Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda yake a rubuce a jikin cover page na wannan bidiyo, insha Allah yau tutorial din namu za mu yi sa ne akan yadda za ka dinga ganin dukkan chatting da budurwarka ko ɗanka suke yi a WhatsApp ba tare da sun sani ba. Kai ba ma budurwarka ko ɗanka ba, duk wanda kake son bibiya za ka iya bibiyar sa ka dinga ganin dukkan irin chat ɗin da yake yi, wayo yake yi masa message, sannan wane shi ma wa yake tura message, wani irin chatting yake yi da status update da yake dura, duk wannan za ka gani. Sai dai wannan abun ba zai faru ba har sai ka samu access na wayar shi wanda kake so ka yi wa hakan, ko da so ɗaya ne. Then daga nan za ka dinga ganin dukkan chat ɗin da yake yi har sai ya zama cewa an cire ko an yi unlogging na WhatsApp ɗin ko kuma wata matsalar da ya tasa. Ku dai ci gaba da bibiyan mu a wannan channel namu na SD Tech domin ganin yadda za ka yi wannan al'amari. Kamar yadda muke gani daga hannun dama inda aka sa phone 1, to wannan ita ce wayata, kuma a cikinta ne nake so in dinga ganin messages ɗin na WhatsApp da ake yi wa budurwata a misali. Wannan kuma da take hannun hagu da aka sa phone 2 ita ce wayan budurwata, wanda dole sai na samu access daga ita sannan zan iya satin chatting ɗinta in na yin amfani da shi. Yanzu sai ka lalubo menu ɗin wayanka phone 1, sai ka duba Chrome a cikinta, sai ka buɗe browser ɗin. Idan ka buɗe a can sama daga hannun dama za ka ga wasu ɗugunguna guda uku, sai ka danna su ka maida wayan ta zama desktop. Idan ka maida ta zama desktop ka tabbatar a haka take, sai ka je wurin searching ka goge tab ɗin da yake kai ka sa sabo. Abinda za ka sa shi ne web.whatsapp.com. To, bayan address ɗin da ka sa ya gama sacin, zai buɗe ma wani window ɗauke da barcode a jikinsa. Barcode ɗin yanzu yana sacin. Idan ya gama sacin, to za mu shiga WhatsApp ɗinmu ta ɗaya wayar, sai mu sacin wannan barcode ɗin a cikinsa. Sai mu shiga phone 2, sai mu shiga WhatsApp ɗin kanta. Idan muka shiga, a can ɓangaren dama daga sama akwai ɗugunguna guda uku, sai mu danna su, sai mu zaɓi WhatsApp web. Zai nuna mana inda za mu ɗau hoton wannan barcode ɗin da yake jikin ɗaya wayar, domin ta nan ne za mu samu dama mu samu access inda za mu dinga ganin dukkan message ɗin da aka yi a phone 2 za mu gan shi a phone 1. Yanzu gashi nan ana ɗaukar hoton nasa, yayin da ya ɗauka hakan ya ba da access ne da duk message ɗin da za a yi, WhatsApp message da za a yi a phone 2, to za a gan shi a phone 1. Wato yanzu ya gama, sai mu jira a phone 1 mu gani. In ya gama initializing zai nuna mana gaba ɗayan message ɗin nan da muke gani. Yawwa, to yanzu gashi nan ya gama initializing. Idan muka duba duk message ɗin da yake a phone 2 za mu gan shi ya fito a phone 1 gashi nan. Haka zalika da za a yi message yanzu nan WhatsApp messages, to haka za mu gan shi ya bayyana a nan, kuma ko da kana ko ina ne in dai har ba zuwa aka yi aka cire ba, gashi nan duk irin message ɗin da yake phone 2 za mu gan shi a phone 1. To wannan kenan. Kada dai ku manta da yin subscribing, share da kuma like. Mun gode.